zai rena ma wani. Wani jiya nan ni ya san irin shi zai gaya mana iskanci ne. Ni da na zauna a tashar a teku ni zai nuna ma iskanci. Ya san irin iskanci da wannan gayan nan na nan baya mana. Wai wannan mai shagon nan ɗan lukutin nan. Ai ni Kai ne. kai da kake so ka rena mana wayo. To ku yanzu duk cikin kwakwa ne sai iskancin da wani iskanci. Kai ina da ina kaje ina da ina kaje ina da ina kaje Wani iskanci kai ina da ina kaje wannan iskanci kai baba wannan kana zo ne zai rena mana wayo. mun kwanta ma na tuwo kai kai su cikin kwara haka nan kai ya ba zai ci ba kai ina da ka da ka